Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah. Ar-Rahmanu ya Allah, Ar-Rahimu ya Allah, Al-Maliku ya Allah, Al-Quddusu ya Allah, As-Salamu ya Allah, Al-Mu'minu ya Allah, Al-Muhaiminu ya Allah, Al-Azizu ya Allah, Al-Jabbaru ya Allah, Al-Mutakabbiru ya Allah, Al-Khaliqu ya Allah, Al-Bari'u ya Allah, Al-Musawwiru ya Allah, Al-Ghaffaru ya Allah, Al-Qahharu ya Allah, Al-Wahhabu ya Allah, Ar-Razaqu ya Allah, Al-Fattahu ya Allah, Al-Alimu ya Allah, Al-Qabidu ya Allah, Al-Basitu ya Allah, Al-Khafidu ya Allah, Ar-Rafi'u ya Allah, Al-Mu'izu ya Allah, Al-Muzilu ya Allah, As-Sami'u ya Allah, Al-Basiru ya Allah, Al-Hakamu ya Allah, Al-Adlu ya Allah, Al-Latifu ya Allah, Al-Khabiru ya Allah, Al-Halimu ya Allah, Al-Azimu ya Allah, Al-Ghafuru ya Allah, Al-Shakuru ya Allah, Al-Aliyu ya Allah, Al-Kabiru ya Allah, Al-Hafizu ya Allah, Al-Muqitu ya Allah, Al-Hasibu ya Allah, Al-Jalilu ya Allah, Al-Karimu ya Allah, Al-Raqibu ya Allah, Al-Mujibu ya Allah, Al-Basiru ya Allah, Al-Hakimu ya Allah, Al-Wadudu ya Allah, Al-Majidu ya Allah, Al-Ba'isu ya Allah, Al-Shahidu ya Allah, Al-Haqu ya Allah, Al-Wakilu ya Allah, Al-Qawiyu ya Allah, Al-Matinu ya Allah, Al-Waliyu ya Allah, Al-Hamidu ya Allah, Al-Muhsi ya Allah, Al-Mubdi'u ya Allah, Al-Mu'itu ya Allah, Al-Muhi ya Allah, Al-Mumitu ya Allah, Al-Hayu ya Allah, Al-Qayyumu ya Allah, Al-Wajidu ya Allah, Al-Majidu ya Allah, Al-Wahidu ya Allah, As-Samadu ya Allah, Al-Qadiru ya Allah, Al-Muqtadiru ya Allah, Al-Muqaddimu ya Allah, Al-Mu'akhiru ya Allah, Al-Awwalu ya Allah, Al-Akhiru ya Allah, Al-Zahiru ya Allah, Al-Batinu ya Allah, Al-Wali ya Allah, Al-Muta'al ya Allah, Al-Baru ya Allah, Al-Tawabu ya Allah, Al-Muntaqimu ya Allah, Al-Afuu ya Allah, Al-Ra'ufu ya Allah, Malikul Mulki ya Allah, Zul Jalali wal Ikram, Al-Muqsitu ya Allah, Al-Jami'u ya Allah, Al-Ghaniyu ya Allah, Al-Mughni ya Allah, Al-Mani'u ya Allah, Ad-Daru ya Allah, An-Nafi'u ya Allah, An-Nuru ya Allah, Al-Hadi ya Allah, Al-Badi'u ya Allah, Al-Baqi ya Allah, Al-Warisu ya Allah, Al-Rashidu ya Allah,